Jama'a assalamu alaikum, sunana Lawal Abdullahi Matazu, mai jagorantar shafin wayarka jarinka. Shin kana da aboki? Shin me ma aboki? Madan tattauna mana ni da kai. Aboki wani mutum ne wanda Allah zai haɗa jininku tare da shi. Musamman wasu suna farawa ne tun daga yarinta. Tun daga wajen siyan alewa, siyan wannan har a tashi. Amma zamani ya zo ya canza wanda kusan wa'innan abokanan ba su da yawa, domin kuwa da wuya ku tashi tun daga farkon rayuwarku har zuwa kusan shekara 20 ko kuma 30 anguwa ɗaya da irin wa'innan abokanan da kuka tashi da su. Yawanci muna tafiya ko kuma bazama neman kuɗi ba don komai ba saboda tsira da mutuncin kai, inda wani zubin muke haɗuwa da sabbin abokanai a makaranta da kuma wajen sana'a. Na farko, in za ka yi aboki, me za ka duba sannan kai aboki? Shin wannan abokin naka yana da mahimmanci a rayuwarka? Domin mun san cewa abokanai na taka matuƙar rawa a cikin rayuwarmu, musamman na harkar yau da kullum. Zamani ya zo wanda ya zamanto kusan shaye-shaye da wani abin da bai kamata ba. Aboki na ɗaya daga cikin wanda yake taka gudunmuwa, duk da dai mu ma zuciyarmu na kai mu wajen wani abubuwan da bai kamata ba. Sannan hasali ma wani zufin abokananmu suna rinjayenmu fiye da iyayenmu. Allah na tuba kafin askafullah. Sai dai kai kanka yana da kyau kai karatun tanatsu domin taimakawa kanka da kanka wajen zaben abokanai na kirki, ba don komai ba saboda rayuwarka ta zama ta kirki. Akwai abokanai da za ka yi tarayya da su don Allah, akwai abokanai da za ka yi tarayya da su don saɓanin haka. Shi yasa nake ba mu shawara, in za ka yi aboki ka tabbatar ka duba, ka tace, ka rairaye domin ka samu abokin kirki wanda zai taimaka ma ka rabu da duniyar ka lafiya, ka je ka samu lahirar ka lafiya. Sunana Lawal Abdullahi Matazu, ni ne abokinku insha Allahu. Na gode.